sai an biya mu naira miliyan 100 za mu sako ɗaliban Gide. Kamar da muka kawo muku ukanin labaran, yanzu kuma za mu shiga cikin gundarin labarin gadan-gadan, amma kafin nan za mu so ku yi mana subscribing sannan ku danna kararrawa domin kasancewa tare a cikin wannan tasha mai albarka SST Hausa TV. Mun gode. Fitaccen ɗan ta'addar jihar Zamfara Dogo Gide ya garkuwa da ɗalibai mata a kwalejin Yawuri da ke jihar Kebbi. Ya rantse ba zai saki sauran waɗanda suka rage a hannunsa tare da malamansu ba, har sai an kai masa diyar naira miliyan 100 da ya bukata. Wannan matsayi ya biyo wani sautin hirar da aka naɗa tsakanin wani daga cikin mahaifin ɗalibar da ke hannunsa da mahaifiyarsa, wadda ta buƙaci ya sake sauran waɗanda ya garkuwa da su. Gide, wanda ya yi ƙaurin suna wajen kai munanan harhare, yana hallaka jama'a jihohin Zamfara da Kebbi da kuma Kaduna. Ya ce muddin iyayen ɗaliban na buƙatar ganin sun kubuta, to dole sai sun biya waɗannan kuɗaɗe da ya gindaya. Sautin da aka naɗa ya bayyana wata mata da aka ce ita mahaifiyar ɗan ta'addan tana nuna damuwa akan ci gaba da garkuwa da ɗaliban, musamman ganin ƙananan yara ne. Mahaifiyar ta bayyana cewa ba ta zama da ɗan nata a daji, amma ta ziyarce shi ne a wannan karo, kuma ba za ta bar wurin da yake ba har sai an kammala tattaunawa tsakaninsa da iyayen ɗaliban da ake tsare da su domin ganin sun kubuta. An jo mahaifiyar ɗan ta'addan na cewa jama'a su yi haƙuri da ɗan nata saboda yarinta ne ke ɗibarsa. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode.